السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مي جرما وكيل مي مرتبة سريكين كتنا نغو سورة كي وان نموري مانيا مانيا شو أغابين وان نموري نا ناهي أفريكا نكسا لكي وان نموري فامانا سكتروري مو da suka samu halartar wannan wuri babban malamin mu kuma babana al-Sheikh Malam Umar Kano ma a National Amira ta Imwan a da sauran a mai girma chairman dina kuma shugabana na gidan radio jahar Zamfara wanda duk abun da muke yi har muka kawo wannan wuri da taimakon shi da amincewa shi ne na samu dama taimakon wannan kungiya mai albarka duk ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi mai iko akan komai da ya kawo mu wannan rana ranar da za a rufe wannan musabaka ta alkur'ani mai girma a gaskiya yau rana ce ta farin ciki ranar da muke jira kuma ina mai godiya ga Allah da ya sa jahar Zamfara ita ce jaha ta farko a nahiyar Afrika gaba dai wadda ta fara kaddamar da wannan musabaka alhamdulillah alhamdulillah Alhamdulillah. Da wannan nake kira ga ƴaƴana, ƙannena da kuma jikokinmu waɗanda suka fafata a wajen wannan musabaka. Ku sani, kamar yadda kuka ji, a jiya malamanku suka gayi da shuwagabanni, musamman malam Sanusi Kwatarkwashi, babana, ya yi muku misali da cewa wannan kujerar da kuka hau ta fi kujerar shugaban ƙasa, ta fi kujerar gwamna, ta fi kujerar duk wani mai kujera, saboda kujera ce wadda ba kowa Allah ya ba ikon hawanta ba. Sannan ina son ku sani, kada ki ce wai ba ke kika zamo gwarzuwa ba. Ai tunda kika hau kujera gwarzuwa ce kuma ke kin canyi ina son ku sa a zuciyarku wannan karatu kun yi shi ne Allah domin alkur'ani ba ta da iyaka ina muku fata ta alheri kazalika bazan rufe wannan jawabi ba sai na yi godiya ta musamman ga First Lady jahar Zamfara wanda tun lokacin da wannan musabaka ta zo kofar ta a buɗe take gare mu domin ci gaban wannan musabaka Hajiya Aisha Dr. Bello Muhammad Matawallan Maradin ko da yake ba abun mamaki ba ne duk wanda ke biye da jahar Zamfara ya san wace ce First Lady Aisha ina ki fito mata ina zaki mata sanin kowa ne a duk lokacin da aka ce al'amari ne na mata jikinta yana rawa domin ta ga ta ayyanar da shi idan muka duba akwai tallafi da ta tanadar na musamman naira 20,000 duk wata domin ba mata su dogara ga kansu akwai teloli akwai injimomin nika kazalika akwai ma market wato tanadin kayan zuwa haihuwa lungu da sako na karkaranmu muna godiya da wannan kuma ina mai muku albishir da cewa sako na musamman daga reta ta ce a gaya ma ɗayanta da suka fafata wajen alkur'ani mai girma insha Allah tana can amma zuciyarta tana nan
tana mai muku albishir da cewa idan Allah ya dawo da ita lafiya za ta shirya muku walima ta musamman a fadar gwamnatin jaha in Allah ya yarda. Ba zan gushe ba sai na yi godiya ta musamman ga Dr. Barira Ibrahim Bagobiri, sakatariyar dindindin a ma'aikatar lamuran mata da yara ƙanana. Ta ba da gudunmuwa ta musamman kuma tana kan bayarwa. Sanin kowa ne a jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin matan da duk abin da ya taso na Alkur'ani na addini Dr. Barira za ka ji ta a gaba-gaba domin taimaka ma wannan. Dokta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A kasancewar lokaci na tafiya kuma ana jira na, ina mai muku fatar alkhairi kuma ina fatar Ubangiji Allah ya sa wannan musabaka da za a yi ta nahiyar Afirka ya sa daga nan gida Najeriya ku canye, kuma har zuwa ƙasar Ghana a ce jihar Zamfara tana gaba-gaba da wannan musabaka in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Metron kenan ta jiha Hajiya Jamila Musa Kanuma da jawabinta a wannan taro. An sanar da ni cewa babban sakatariya a ma'aikatar wato mata da ƙananan yara ta jiha Hajiya Barira Ibrahim Bagobiri tana tare da rakiyar daraktoci a wannan ma'aikata da suka hada da Hajiya Aina'u Ahmad Sani wadda ita ce daraktan mulki, da Hajiya Zahra'u Abdu Gusau daraktan mata, da Hajiya Sadiya Shehu Kaura daraktan tsare-tsare bincike da ƙididdiga, da kuma Alhaji Umar Garba Gusau wanda shine daraktan kudi. Duka dai muna muku barka da zuwa. To da wannan za mu kira mai jawabi na gaba wanda shine shugaban kwamitin shirya musabakar hadda Alkur'ani mai girma ta nahiyar Afirka na Najeriya baki da Dr. Yaqub Abbas Yaqub domin ya gabatar da jawabinsa. Dr. Bismillah.